subscribe to Umar Gajeruwa. Za ku iya wallahi ai subscribe namu. Tsakanin babbar kalma ce gata gwanin daɗi a gurin furtawa soyayya. Tsakanin babbar kalma ce gata gwanin daɗi a gurin furtawa soyayya. In dai soyayya ce na baki tuntuni na tantance aurenki. Soyayya sa'a ce gana ki ni ma na yoda ce saminki. Idanu ba sa gajiyawa da kallonki dare rana safiya burina mu kasance tare. Sani na soki abar ƙaunata, kyanki shi ne ya sani na soki zama matata. Kyanki wanda ya same ki shi ya zama dangata, kyawunki wanda ya same ki yi wa mazaje rata. Ba wai kyawun da ke fuska ba